kai tsaye. Alhamdulillah ga muna ta rabon abincin da gidanmu kamar yadda kuke gani kai tsaye daga gidan jagora malaminmu wanda babu irinsa, mai daraja biyu, ga boko ga kuma addini. To mu wannan tsari da kuke ga muke kai, mu duk inda ci gaba da gaskiya da rikon amana da sanin ya kamata a nan za a gan mu. Ba a ganin mu a gurin hayaniya da hauka da shashanci, amma duk inda ilimi yake to mu abota ilimi ne, ɗaliban ilimi ne, insha Allah za a gan mu a wannan guri. Kai tsaye daga gidan malam muna rabawa jama'a kayan abinci. Muna yin wannan abun ne saboda Allah kuma ya karba mana ibadunmu baki daya. Mata da suka zo wannan gida, Allah ubangiji ya sa ku koma gidajen ku lafiya, a sha ruwa lafiya. Mai magana Baba Sadiq Independent, Baba Sadiq daga gidan Malam Isa Ali Ibrahim Fantami. Masha Allah. Kuma kamar yadda kuke gani, abinci ne muka raba shi mai inganci. Hatta shinkafan da muke rabawa masu yada hoton ƙarya wallahi ba sa iya siya dafa a gidansu. Mu ba da shinkafa yar gwamnati, shinkafan mu yar gwamnati. Wallahi shinkafan da muka raba ba sa iya siya su dafa a gidajensu masu yada na ƙaryan nan. Wallahi ba sa iya siya su dafa a gidajensu domin foreign rice ne. Shi malam ya riga ya sani yana yin abu kyauta ne da abu kyakkyawa. Umarnin da Allah ya bayar da umarnin da annabi ya bayar shine umarni ne na Allah da nan manzonsa. Ka yi kyauta da abu mai kyau, abin da kake so. Shi yasa irin shinkafan da ake ci a gidan gwamnati irin ta ce muke rabawa al'ummar Gombe, irin sa mambitan gwamnati irin sa ne muke rabawa talakawa mutane. Saboda Allah malam yake yin wannan abu. Saboda haka duk wannan yan hayaniya, yan hasada da suke yada abun ƙarya da sauransu, wallahi shinkafan da muka raba ba sa iya siya su dafa a gidansu saboda tsadanta, ba za su iya ba. Saboda haka wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa da muke ta rabawa a gidan malam. Wannan samon bita ne yar asali, ga can shinkafa foreign rice ce. Ba sa iya siyan wannan su dafa a gidajensu. Saboda haka in kuka ga suna yada ƙarya, kuma ku musu sharin wannan, ku faɗa musu mu na gaske muke rabawa, ba na hayaniya bane. Kuma mu jagorori ne, ba irin su bane yan hayaniya wanda su ma sai dai a ba su kwalli ɗaya a sa su jeru a ɗauke su hoto. Mu Allah sauwake ba ma yin wannan abun. Kuma wallahi mata yau wanda suka zo suka karbi abinci a gidan malam, suka karbi buhu da wannan sun kusan mata 5,000 a Gombe. Saboda haka mu wannan dan Allah muke yin sa, ba dan mu burge wani ba dan waye ba. Kuma malam ya jima yana yin wannan abun, kullun yana yi shekara da shekaru. This time saboda mun ga idan ba mu yi dispelling fake news ba da misinformation da wayansu shashashu yan hayaniya suke yadawa, sai a dauka gaskiya ne. Shinkafar da muke rabawa yar gwamnati ce, ba sa iya sayan irin ta su ci a gidansu saboda tsadanta. Saboda haka in sun daura muku wani na ƙarya, ku kuma al'umma wanda kuka yi benefitin mai kyau, ku yi adalci dan Allah. Wanda ya karbi tasa ya dauka da gaske, ya nuna wa al'umma cewa wata irin shinkafa aka basa, kowa zai gani, duniya za ta yi shaida an baku shinkafa ce mai kyau yar gwamnati. Allah ya sa mu dace.